والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. باي من يقديا الله سبحانه وتعالى من كجدر صلاتي لسلم من زن سيرا النبي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم دعالا ينسى دسهبانسا دوئن ديك سنكيك كياوان كيكيو دبييا شغبان النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. باي من نجدير قباتر و يو منا يمتن أصبر wata na Zulqa'da yana da kwana 20 zan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441 wanda kuma yayi didi da kwana na 17 na watan 7 shekara na miladiya yana da 2020. Jama'a masu sauraron mu jama'a masu sauraron mu, muna muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine abin da ya shafi liwadi da kuma madugu, wanda har abin yayi kai mai martaba sarkin Zango ya nemi mu dinga bayani a kansa, muna kuma tsoratarwa kuma muna jan hankali akan wannan abubuwa. Ni kaina ban san cewa abin ya kai haka ba, har ana ganin ma cewa duk zangonnin da ke cikin Ghana baki daya wurin 30 da wani abu ko sama da haka, babu zangon da madugo da liwadi zangon kuma shi. Ina gajiya, ya zo mini yana nuna mini cewa yana son ya tuba, domin ya ga abin babu wani amfani ciki. To ni da shi mun tattauna maganganu masu yawa, ni kuma abin da nake da shi na nasiha da jan hankali na yi masa. To amma sha'anin liwadi ba kamar sha'anin zina bane. Sha'anin liwadi suna da network ne, suna da kungiya ne. Da ce za a samu ɗan liwadi a Asawasi, to sun san kansu kuma sun san adadinsu. Kaga yanda abin ke da matukar hatari ke nan. To na yi kokari cikin tambayansa, ya nuna mini group inda yake ciki, kuma na nemi ya bani numban dukkansu. Wani suna can kasuwa, wani kuma suna Accra, wasu kuma suna nan Jisu, wani kuma na Tafu, wani kuma na Tamar,
wani kuma na gwalga wani kuma na wa kaga inda ne kuma sun san juna kuma suna zuwa su je su hadu juna to na karbi nambobin dukkan su nayi kokari kuma jiya zuwa yau duk malumman da na sani a wa'annan jihohi baki daya na aika musu to wasu daga cikin su sun ce min sun same su wasu kuma har wa yau suna buga musu ba sa dauka to kaga wannan kuma dukkan su sunan nakin da ya bani dukkan musulmai ne mutun dai ne kawai arne cikin su wallahi dukkan su musulmai ne mutun daya kawai shine arne sai naga abinda ya fito da gafiya arami ka san abin yayi matukar abin tunda mai martaba sarkin zango yayi magana har ya ce a kuma tsoratar da su saboda an san su kuma an san inda suke kuma an san gidajen su kuma an san iyayen su kaga abin yayi matukar abin nan mu dai a matsayin mu na dalibar ilimi namu bai wuce mu yi jan hankali da kuma nasiha a kansa ba saboda duniyar ne gaba daya ta kai karshe manzon Allah kuma ya ba mu labari duk wanda ke karanci na addinin musulunci ba zai yi mamaki kan abubuwan da ke faruwa ba ba zai taba mamaki ba sun faru magashi nan abin na faruwa to unfortunately ma shi wannan yaro dududu shekarunsa bai wuce 16 ba kuma ya nuna mini cewa shekara 5 kenan da ya engage kanshi akan wannan abu to ka zama na kai tunani shekaran shi 16 da ya engage kansa kuma shekara 5 kenan yana da shekara nawa ne ya fara wannan abu nabin yes 11 years muna magana da ce masu iko masu fada a ji lokacin da muke magana suna ba mu goyon baya da wannan abin bai kai haka ba in barna ya zo malami daya ya fito yana magana a kansa sai a maida shi mai son magana sai a maida shi mai fitina to ba fitinan bane ala fil fitnati saqatu fitinan na gaba tunan na gaba wannan ma su ne waɗanda ake iya hango su amma cikin zangon mu suna nan musamman wannan magana da zan faɗi muku ƴan madugo a cikin zango mata da suke madugo yawan su yafi karfin maza in maza cikin zango suna da 5% ne to mata kawai cikin zango da suke madugo suna da 40% wallahi ba kyau malam kuma abinda ke da ban kazanta mafiya yawancin mata masu madugun suna fa gidan mazajin su suna da maza suke wannan aiki muna da listin su muna da labarin su da komar to amma na ladani bai wuce ami ba ko ladani in liman yace walad dalil menashi amin sai samu namu ne kawai mu yi bayani ko fa zakkir fa inna ma anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu 'adhabal akbar ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas akwai wani video da yanzu haka yana cikin phone dina kungiyar ƴan madugo branches kungiyan Ghana na madugo branches a kasar Germany maganar da kaga fuskansa ka san wannan fuskar irin na alade ne babu haske babu annuri a ciki yana magana cewa wai ana nan Ghana ana babatu ana cewa wai ana neman shugaba ya legalize gay kaza kaza wai su koda ce na nan yau yazo ya ce zai legalize gay sun ce ba su so saboda ba su shiri ba
wai sun ce su ba su so saboda ba su gama mai ba shiri ba amma abinda suke son ganiyan su gane ne ba su zuwa su zo su kama al'auran mutum wai su yi wannan fasikanci da kai amma suna ba ganiyan su assurance cewa nan zuwa shekara 50 zuwa 100 yace gana gaba daya sun zo ba abinda suke sha'awa sai gay ko lesbianism to yanzu mutumin da yayi wannan kuma suna da kungiya mun san shirin da suke yi mun san takitakin da suke yi za zo ana maganar batun wannan aikin banza wannan danya mutum ka zo ka ratsa da siyasa da kai da siyasan ku duka kun ci gidanku ba siyasan ku muke bi ba mu ba ruwanmu da batun siyasa addinin mu shike me shike gaba wannan siyasan ka wannan batun ka ne ni addini na shike gaba na ba batun siyasan ka ba mun gane za zo ana maganar khatarin da abubuwan da ke faruwa mutum ka zo kana cewa ai MPP ne ai NDC ne duba abubuwan da ke faruwa Allah kawo mana sauki Allah ya shiryar da su wanda mun ka san su da wanda bamu san su ba Allah ka shiryar da su Allah ka dora su akan hanya Allah ka sa kyamar wannan aiki a cikin zukatansu Allah ka wanke zuciyar su da ruwa na kankara in kuma ba masu shiriya bane to Allah dama hukuncin ka a dorin kasa ga wanda yayi liwadi da wanda an kai masa duka hukunci shine a kashe su amma kasar Ghana ba mu da daman mu kashe wani ko ko da ce mun ga mutun da wani yana gi kai kashe shi ne baka iyawa sai dai abinda muna da takobi mai ci wanda Allah subhanahu wataala in bai karbina ba ya karbina wani shine addu'a mun dinga sa su cikin alkunut muna musu mugunyan addu'a muna musu mugunyan addu'a su hadu da karfi su hadu da mota su hadu da ambaliyar ruwa in a teku ne su hadu da khasara in a jirgin sama suke duka sai mun hada ku da karfi da dusi da tuddai da komar zangon mu Allah ka tsabtace mana zangon mu amma abin da ke cikin zangon mu ba kyau wallahi ba kyau ba kyau kwata kwata sai samu mutum yazo yana magana kan wani abin da yake zai kawo barazana a zango ku kalli abin nan da mahanga na basira da adalci kau ku zo saboda kana kin mutum ka zo ka tsaya kana cewa wani ma ya fai wani yayi kaza baka san irin barnan da ke zuwa mai ba wani lokacin ma ka zo kana criticizing shin nan sai abin ya kullo gidanka lokacin ya za ka yi shesa abinda zan ci ne yaron na tambaye shi ubanka ya sani ko uwarka ta sani ko basu sani ba she na san iyayen shi masu saki ne iyayen shi basu san abin da ke mai ba amma yaje ya shawarci abokin shi ya nuna masa wani doctor yaje ya consulting shi da yaje wurin doctor sai doctor ya suka yi tattauna dai maganganu sai doctor ya bashi numban shi yace gobe da kashi gari da yazo ashe doctor da kanshi gini wallahi doctor da kanshi yana fa duba yana consulting room yana abin nan mutane ashe shi ma menene gini yaron da kanshi yace mini yace haduwarsa da wannan doctor shi ya bar ya shiga cikin abin nan zumuzum amma kai ka ce wai zaka je abin nan wai doctor ya ce masa wai babu laifi ai right shi ne babu laifi ya engage kan shiga wannan abin nan yaro mai shekara 11 zaka advise shi shi ka bashi irin wannan advice to gashi irin amine abubuwan da yake aifu wai yayi mafarki ne so daya shi da namiji suna saduwa na biyu shi da namiji suna saduwa na uku shi da namiji suna saduwa don Allah an kai mafarki wurin doctor zaka je mai doctor zai yi abin nan ka spiritual doctor ne ko dai abin na physical doctor ne eh in kai kuskure wurin neman magani dole ka fada cikin me cikin hallaka sai sa iyaye ya kamata a dinga bibiyan yara a dinga la'akari ana duban tarbiyyar yara 24/7 sawa'un bangaren maza ne ko bangaren mata ne ya kamata a dinga lura da abubuwa
ba haka nan ba yaron ƴaƴanku sun zo suna cikin wani harka da yake ba ku sani ba, kamin ku zo ku sani kuma ba yanda za a yi kuma a ce za a dawo baya. Allah ya sa mu dace. Sannan falkarwa na biyu shine yaran na musulmai maza da mata, sharkuwanmu da arna ya sa muna ganin babu bambanci tsakanin addininmu da addininsu, babu bambanci tsakanin addininmu da addininsu, har ya kai makabarta ma muna binsu, makabartansu muna zuwa, wurin ayye muna zuwa, muna sa irin rigansu muna zuwa, irin abubuwan da suke yi na raye-raye da wake-wake duka muna yi, har matan aure suna nan suna zuwa. Za ka ga akwai wani hoto na social media na ƴan uwayenmu mata, kun tashi kuje kuna zuwa irin waɗannan abubuwa, wannan tsakani da Allah bai dace. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, in tsakanin kai da arni makwabci ne ko akwai dangantaka ko alaka ce mai ƙarfi, to matukar mai shin ya kun babu hakkinka ne ka je ka yi masa jaje ka bashi hakuri. Amma kuma bayan wannan duk abin da ya shafi shirye-shiryen biso wannan bai babu ruwanka, mun gane. Sai dai mazhabin Imam Shafi'i da Abu Hanifa su suke ganin cewa babu laifi in danginka ne, in danginka ne suna ganin cewa babu laifi ka je ka yi mai ka raki gawan zuwa makabarta, suka ce in ya zamanto mai danginka ne. Saboda hadithi na Abi Wa'il wanda ya zo wurin manzon Allah ya ce masa uwarsa ta, ya zo wurin Umar ibn al-Khattab ya ce uwarsa ta bar duniya, akwai damar ya raki gawan? Sai Umar ya ce masa eh ya raki gawan amma ya dinga tafiya a gabar gawan. To wannan shi yasa wannan mazhabobi guda biyu sun karika cewa babu laifi in dai danginka ne. To wannan ma maluma sun condemn din abin nan gaba daya, mun gane, saboda wasu dalilai. Shi yasa haduwa da su irin wannan abin bai dace ba. Addini mu yana da tsari, addinin su kuma yana da tsari. Ko menene zaka aikata ba zaka shiga bane ba da ka nemi basira da wayewa na addininka ba, mun gane. Sai kuma dai falkarwa na uku abinda ya shafi malumma waɗanda suke ruqya, malumma waɗanda suke ruqya. Jiya an turo min wasu audios da dama, wai wasu wata taje wurin ruqya, wurin ruqyan ya bayyana cewa wance da wance mayu ne, su suka kashe wani, suka kashe wani, suka kashe wani. Wallahi wannan barna ne ya zo mana cikin zango, mun gane. Dukkan ire-iren waɗannan abubuwan nan mu bar gaskatawa, mu bar gaskatawa. Kuma duk inda mutum zaka tafi wurin mai ruqya, in matukar ya zo yana entertain wannan abin nan, to wannan ya dauko hanyar tsafi ne, ba hanyar ruqya bace irin ta shari'a. Saboda zamanin manzon Allah yayi ruqya, an yi ruqya. Manzon Allah akan hadithin wane ne, Sahal ibn Hanif akan hadithin shi, lokacin da ya tube zai yi wanka, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ga abin nan sa, da ya ga jikinsa ya ce kai mamakin kyawunka da haskinka. Gaba ɗaya sai wannan sahabi sai ya faɗi cikin wurin wankan, akama a je da shi wurin manzon Allah. Manzon Allah da ya kalli yanayinsa sai ya ce man tattahim, wa kuke tuhumarsa? Sai suka ce to wanda dai ake tuma ne wani ne, sai aka ce yazo. Da aka ce yazo, manzon Allah ya bari yayi alwala. Wata riwaya ta ce manzon Allah ya bari ya wanke hannunsa, ya wanke fuskarsa, ya wanke gwiwansa. Manzon Allah ya doki ruwan ya yayyafa masa, sai ya falka ya tashi, kuma babu wani matsala tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan maita ne. Amma shi wannan sahabi da ya faɗi wannan magana bai san cewa akwai mi ba, yana da maita ba. Shi yasa wani ya zo, mu dukkanmu nan ganga babu wanda bai da maita tare da shi, mun gane. Amma maitan da ake magana cewa sihiri ne wanda ake ci ta hanyar tsafi,
wanda ake ci ta hanyar tsafi, wanda wani alaka ce ake matsafa ke hada tsakanin mutum da aljani. Mun gane tsakanin mutum da me da aljani suke yawo suke barna, to wannan kafirci ne karara. Amma in ban da haka, kowane mutum duka yana da irin nashi, ba wanda ya sani. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, in ka ga wani abu tare da dan uwanka ya burge ka, ka kaddamar da ma sha Allah sannan ka yi abin. Shi yasa wanda yace maka wani kai kyau, kaka amince ka sai masa kul ma sha Allah, ce ma sha Allah. Kowane irin alaka ke tsakaninku, kamar sai shi yace mi ma sha Allah tabarakal, in bai fada ba to wannan yana da mummunar nufi dangane ga abin da ya fada. Ya fada ne a baka, amma zuciyarsa bai amince da ni'imar da Allah ya yi ba, ya yi maka ba. Amma wannan kalma ce bai gwada cewa in ka fade ta ko ina ne ma ka fada ina tuhumar ka ne. A'a, manzon Allah ya ce duk wanda ya ga wani abin alkhairi ga dan uwansa, to in zai yabi ko zai comment kan wannan abin, ya ce ma sha Allah tabarakallah. Mota ce ka ganshi da sabo sai ka ce ma sha Allah, motan gana da kyau. Riga ne baka taba ganin shi, yasa baka ganshi farkon karo ka ce masa ma sha Allah, rigan kan gana da me na da kyau. Ko kuwa ka jima da ganin sa ne, zaka ganshi kawai yayi fresh, yayi kiba, ka ce ma sha Allah, kai kyau. Kakka yadda mutum kai tsaye ya ce maka kai kyau, kai kuma da ka zaman to zumu sai ka ce nagode. In asanti ne ka ce mi dasi, ko in bature ne ce thank you. A'a, ba haka za ka faɗa ba. Akwai shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa manzon Allah ya ce saboda zai yi ɗayanku yana da maita amma bai sani ba, yana da maita, in zai taɓa wani abun ka ne ya yi basmala sannan ya taɓa, ya yi mi basmala sannan ya yi mi ya taɓa wannan abin. Saboda wani hannunsa akwai kambun baka, wanin kuma idonsa, wanin kuma bakin shi, in ya comment kan abinka to abin bai taɓa albarka, bai taɓa albarka. Akwai shi ba wai shi ya san da zaman bane, a'a, inji manzon Allah ya ce wai bai sani ba, bai sani ba. Shi yasa ko menene in mutum in zaka fito gida kayi kokari ka lullubi kanka da addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abanna. In zaka sa riga ya addu'a, muhula ne zaka saka akai ya addu'a, takalmi ne zaka sa ya addu'a, in zaka fito gida akwai addu'an fitowa gida. Wallahi duk wanda ya hadu da kai sai dai ya barka lafiya, wallahi sai dai ya barka lafiya. Amma sakaici da irin wani ma shi lokacin da ya fito daki ma ya fito kusfa zai shiga abin nan, ya sa waka ne, yana ta waka sannan yana sa riga, yana ta rawa sannan. To kai in ka fito ka gane kurinka Allah, in ka fito ka gane kurinka. Dan Allah mu rika shari'a na Annabi Muhammad, wannan shine samun nasarar mu kuma samun hutun mu. Allah samu dace. Amma dukkan wanda ya tsake karatun Alkur'ani da zikiri, to dole rayuwarsa ya je a bibi, rayuwarka yana tafiya ne bibi. Tilawan Alkur'ani da azkar kakkai wasa da shi, wallahi kakkai wasa da shi. Tilawan Alkur'ani da azkar kakkai wasa da shi musamman wannan lokaci. Wannan inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wai babu wani cikin makhluki da bai da hasada, ba shi kowa na da hasada. To yanzu hasadan mutane uru-uru ne, fili-fili ne, yanzu fili-fili ne. To ka sa hankali, in shi bai sani ba kai ka sani, dole ka yi ma kanka mai shiri, ka yi ma kanka kariya. Allah kuma zai ne zai kare ka. Allah samu dace. Na'am, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نعم،
wagga sura ana kiranta suratul furqan. Abin da yasa aka sa mata suratul furqan saboda farkon ayanta Allah ya ambaci kalmar al-furqan yace tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi. Wagga sura ce wanda tana da ayoyi guda 77. Kuma malumma suka ce kamar Imam al-Qurtubi cikin littafinsa da kuma Ibn Kathir shi ma cikin littafinsa ya sun tattauna abubuwan da wannan sura ta kunsa. Suka ce na farko wannan sura ta kunshi bayani mutanen wuta da kuma mutanen aljanna da kuma makoman su, sannan ta kunshi kuma halulluka da annabawa sun kasance kansu a ciki da kuma kalubale da sun ka huskanta na tambayoyi ga mutanen su wanda suke yi don su kushe su. Sannan akwai ayoyi cikin wannan sura wanda suke bayanin matukar hakuri da wa'annan annabawa sun kai ga mabiyan su, musamman abinda wannan sura take bayani a kansa shine siffofi na mu'minai. To Allah ka sa mu cikin mu'minai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabaraka shine ta'azama wa takathara ni'mal ladhi nazzala al-furqan, shine albarkatu da ni'momi sun tabbata ga allazi wanda nazzala al-furqan ya saukar da al-furqan ko kace al-qur'ani ko kace a'a ya saukar da abin da yake bayyana tsakanin gaskiya da kariya, shari'a da bata, halali da haramu. Domin akwai malumma da sun ka fasarta al-furqan da wannan an ambace ta furqanan, malumma suka ce saboda qur'ani lam yanzil jumlatan wahida kama nazalat al-kutub as-sabiqa wa innama nazalat munajjaman mufarraqan hasba al-hawadithi wal-ahdath. Wai qur'ani bata sauku dunkuli daya kamar yanda sauran littattafai sun ka sauku dunkuli daya ba, ta sauku ne dace da abubuwan da suke faruwa. Wanin aya ce daya Allah zai turo, wanin kuma ayoyi ne ki daga gu Allah zai turo, wanin kuma sura ce dungun Allah zai turo malaika yazo da shi ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malumma suka ce da Allah ya ce nazzala al-furqan yana nuna ce nazzala ba kaman nazala bane, in ka ce nazala ya sauku marratan wahida, amma in ka ce nazzala akwai ka'ida na malumman sarraf shine ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana, shi yasa in ka ce nazala da nazzala yana nuna cewa nazala nazzala akwai ƙarin ma'ana akan nazala. In ka ce nazzala shine yana inga maimaituwa wurin saukowa, wanda ke nuna cewa ya sauko ne gashi nan mufarrakan. In an ce mufarrakan shine daban-daban, shi yasa wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alquran jumlatan wahida. Kafire suka ce don me yasa ne laula halla don me yasa ne ba saukar da alqurani dunkuli daya ba, sai Allah zai nuna musu hikimar abin da yasa. Yace kadhalika linuthabbita bihi fuadak, yace warattarnahu tartila, mun saukar da alqurani lokaci bayan lokaci, aya bayan aya, sura bayan sura a cikin gurgurdun shekara 23 saboda bukara tabbatar da alqurani a cikin zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wasu malumma suka ce alfurqan nan ma'anahu shine alquran alladhi anzalahu Allah mufarrakan munajjaman, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi mufarrakan. Shi yasa wata aya Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi
ala mukthin sai ce wa nazzalnahu tanzila wa qur'anan farqna mana qur'ani da mun kararraba shi wurin saukowa ba komar ba litaqra'ahu ala nasi ala mukthin don ka karanta wa mutane ala mukthin akan tsanaki da kwanciyar hankali mun gane wa nazzalnahu tanzila mun dada saukar da alqur'ani saukarwa ku kaga Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila mun dada saukar da alqur'ani saukarwa ku sai Allah ya ce ala abdihi akan bawarsa wa kenan ake nufi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maluma suka ce wannan shine suna mafi daraja da Allah ya kira annabi Muhammad da shi dukkan wani suna da Allah ya kira manzon Allah da shi cikin alqur'ani bai kai darajar da Allah ya ce ma manzon Allah abdihi ba wani lokacin kai zaka ce an kira shi da cewa abd yana gwada cewa na kasu ne ga zatin manzon Allah a'a in kai la'akari da wanda ya kira shi shine wa Allah ya kira kuma wa bawansa malum ma suka ce ashrafil maqamat shine maqamul ubudiyya ubudiyya shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya amkira manzon Allah a matakaiya daban-daban a wurare daban-daban kaga anan a wurin saukar da alqur'ani Allah ya ce masa abdihi sa'annan kuma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa isra'i ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan sa'annan kuma a wurin da'awa matsayi na da'awa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu sannan wurin saukar shi na karanta wa nazzalnahu tanzila sa'annan kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala wurin yabo da zai yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira shi da maqamatul ubudiyya to kaga wa'annan matakaiya da sunar ubudiyya malum ma suka ce yana gwada daraja ne da matsayi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wani matsayi da zaka aje manzon Allah in baka aje shi inda Allah ya aje shi ba to kare ne manzon Allah mun gane shi yasa shi da kansa yake yi wa al'umman sa nasiha cewa kar su yabe shi kamar yanda nasara sun kai biwa annabi Isa yace la tatruni kama atrata an-nasara Isa ibn Maryam wa inna ma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuli yace kawai ni bawa ne ku kiraye ni bawa kuma manzon Allah in kun bani wannan suna to kun kai makora wurin ajiye ni inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye ni mun gane sai Allah yace li yakuna lil alamin nadhira Allah ya aiko manzon Allah ya turo masa littafi don ya zamanto nadhiran mai wa'azi mai gargadarwa lil alamina ga talikai nan ce al alam shine kullu man siwa Allahi fa huwa alam dukkan wanda ba Allah bane alam ne shi yasa muna da alamul jin muna da alamul ins muna da alamul jibal muna da alamul jamadat muna da alamul ashjar muna da alamul dawab muna da alam daban-daban to ubangijin su shine wa Allah da ke saman shi yasa dukkan wanda ke dauke da sunan alam to bai cancanci a yi masa irin abin da ake yi wa Allah ba shi yasa Allah ya ce li yakuna lil alamina nadhira wata aya Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu turo ka ba ya kai manzon Allah sai dai don ka zamanto rahmatan rahma ce lil alamin shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam malum ma suka ce alam nan da ake nufi ba dukkan alam bane ya kunshi alam ne guda biyu shine al ins wal jin sune wa'anda anka tura manzon Allah zuwa gare su kuma bayan sauran talikai Allah ya san yanda suke bi suke masa bauta ya dai tabbatar cewa kowane abin da Allah ya halicci yana da yanayi da tsalau da yake bi yayi ma Allah bauta to amma manzon Allah jakada ne zuwa ga mutane dawa da aljanu kuma manzon Allah ya yi mutane da awa kamar yanda yayi wa aljanu
da'awa sun zo majalisin manzon Allah sun dauki karatu wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'un al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin manzon Allah ya tafi da ibnu mas'ud ko ayako abu dharr ne ban ya riko ibnu mas'ud ko abu dharr ne yace ya rake shi wani wuri sun kai wani wuri yace masa kai birki nan ni zan karasa in kai wasa ka tsallake to zaka kone wurin ya tsaya da yaje ya dawo sai manzon Allah yake tambaye shi ka san inda naje yace naje na hadu da wasu tawaga ne na aljanu na karantar da su alqur'ani sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan na nuna cewa al'alam nan da ake nufi wata aya ma Allah ya zo da sunan jami'i ne yace قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا معلوم ما سكتي جميعا نن بيوش متاني دوا دا الجنو منزان الله شيني جكادا زوا غريس سي الله يشيب الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا حرو يو وبنجي نانونا منا إيكونسا bayan da ya nuna mana cewa shine wanda ya saukar da alqur'ani zuwa ga jakadar sa sannan kuma shi Allahn shine mai mallakar sammai guda bakwai da kuma kasanta walam yattakhid waladan kuma shi wannan Allah bai taba rikun da ba walam yattakhid waladan bai taba rikun da ba wannan aya raddi ne ga nasara da kuma raddi ne ga yahudu wanda suka ce wa qalatil yahudu uzairun ibn Allah wa qalatin nasara al masih ibn Allah yahudu suka ce uzair dan Allah ne nasara kuma suka ce annabi isa dan Allah ne to wagga aya martani ne zuwa gare su Allah ya ce wa lam yattakhid waladan ubangiji bai kida ba da ubangiji na son rikon da ba ku za ku nuna mana masa wanda yafi dacewa ba shi yasa wata aya ya ce walau arada Allah ay law arada Allah an yattakhidha waladan lasfa mimma yakhluqu ma yasha subhanahu huwa Allahul wahidul qahhar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ubangiji na nufin ya rikida lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhana da ya riki da ya zabi cikin abin da shi ya halicci ya ce wannan shine dan sa subhanahu amma ubangiji ya tsalkaka da abin da ake tuhumar sa da shi cewa yana da da huwa al-wahid al-qahhar ubangiji shi makadaici ne kuma rinjayayye bai da da shi yasa suratul ikhlas ta zo ta nuna mana waye Allah dukkan wanda ke son ya san Allah da sifofinsa da yanda Allah yake ya karanta suratul ikhlas shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta suratul ikhlas kawai yana da ladan kamar ya karanta kashi daya bisa uku na alqur'ani kashi daya bisa nawa uku wai suratul ikhlas ta'dilu thuluth alqur'an tana dide da daya bisa uku na alqur'ani maluma suka ce saboda abinda wannan sura ta kunsa na sifofin Allah Allah yace lam yalid wa lam yulad bai aihu ba kuma shi karan kansa ba haife shi ba wa lam yakul lahu kufuwan ahad kuma babu wanda yayi kama da Allah balle ka ce ga kamannin Allah da wani ko wani makamancin haka sai Allah yace wa lam yakul lahu sharikun fil mulk kuma ubangiji baya da wani abokin tarayya cikin mulkinsa balle ka ce sama Allah ne da wani sun karu suka halicci sama ko kasa Allah da wani sun karu suka halicci ne a babu ubangiji bai da wani abokin tarayya a wurin halittansa indai Allah bai da abokin tarayya wurin halitta ashe bai kamata a samar ma Allah abokin tarayya wurin ibada ba
gode eh ni da kai aka samu aiki Gaddafi sai kai aikin ni ban yi ba don Allah in an zo ba da albashi da ladan aiki wa za ba eh in za zo a ba da lamban daraja wa za ba in an bani ni da ban yi aiki ba an yi adalci in an biya ni ba kai aka ba ba an yi adalci wani da aiki wani da jin dadi da biya muna fahimta sama da kasa da abin da ke cikin su Allah ne kawai tilo ya tsamar da su ba da shawaran kowa ba bisa yanayi da shi Allah ya ga yafi dacewa haka yi daga cikin halittansa yayi wani mai kafa biyu hannu biyu yayi wani mai kafa hudu yayi wani mai kafa nawa sama da haka yayi wani mala'ika yayi wani mutum yayi wani aljanni a cikin mabambantan sura yayi wani ya bashi hankali yayi wani bai bashi hankali ba la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun baka zuwa ga tambayi Allah me yasa ka ba mutane hankali kana ba dabbobi yayi wasu maza yayi wasu mata shi yasa duk wanda yake aihuwa mata zalla baka da daman tambayar Allah me yasa wanda kuma ake bashi maza kawai ba domin so dewa wanda aka bashi maza zalla she ga yazo yana sha'awar mata ko dalilin shi ma sai kuma ya kara mata karin kuma maza ya kuma kara maza ya kuma kara maza wa zaka tambaya domin duk abin da yake yi duka ubangiji ya ce karka tambaye shi mesa la yusalu amma yaf'al ba ka da daman tambaya mesa sai dai kawai ka tabbatar da kudura da iko na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine lafiyanka wannan kuma mata ne zalla wannan kuma ana cudanya masa ko ba ka bane lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha wa inathan wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima wannan ma mazan bai samu matan bai samu haka rayuwa take to amma abin da ke da ban sha'awa cikin al'amarin Allah ne ba wanda zai iya kushi Allah la mu'aqqiba li hukmihi ma mana la mu'aqqiba li hukmihi babu wanda zai comment cikin hukuncin Allah in ubangiji ya zantar da wani ba haka nan ba me yasa ubangiji ke iya kashe jika ya bar kaka ai ka ce kakan ya gama rayuwarsa ko da ya kamata a bar jikan a daukiwa amma baka da daman tambayan sa mai jinyan mara lafiya sai mai jinyan ya mutu ya barwa mai ciwo la yusalu amma yaf'al kuma huwa fa'alun lima yurid abinda ya ga dama shi yake ne shi yake aikatawa saboda duk abinda kenan duk sama da kasa duka mallakar wane ne sai yasa nan yace muna alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wata aya Allah yace lillahi mulku as-samawati wal ard ko ba haka bane wata aya kuma Allah yace kul allahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu wa tuzillu biyadikal khair ay biyadikal khair wash shar innaka ala kulli shay'in qadir ubangiji ba a tambayensa in dai ubangiji bai da abokin tarayya wurin halittan duk duniya ba sama da kasa ba abinda wani ya taimaka ma Allah wurin halitta to babu wani dalilin da zai sa Allah ya samu wani abokin tarayya wurin bauta ko ba ka bane tunda wahidun fi khalqihi dole ya zamanto wahidun fi ibadatihi shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yace ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء الله شيني wanda ya halicci dukkan komar faqaddarahu taqdira kuma shi ubangiji shine wanda ya daidaita komar bisa yanda shi ubangiji ya gani taqdiran matukar daidaitawa kuma baka ba da shawaran kuma da zai halicci rakumi ya san aikin da rakumi zai
sai ya bar banda main tank na rakumi ya kuma yi masa kuma reserve tank saboda ya san rakumi inda zashi ya iya yana cikin sahara wata biyu yayi nisa da wurin ruwa kuma ya san rakumi zai dinga daukar kaya ne sai yi rakumi da karfi mun gane ka san motar passenger da motar daukan kaya karfin su daya ne ko bature in zai yi yana la'akari da motar daukan kaya da motar daukan me passenger in dai bature ya samu irin wannan hikima da irin wannan hazaka me zaka ce da khaliqus samawati wal ard shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yace in ba ku san mamakayya da ke tattare da rakumi ba ku je ku zamna ku yi nazari wa ilal ibli kaifa khuliqat ku kalli halittan rakumi za ku ga darussa da yawa shi yasa rakumi yake in yi sharuwa ya kushi ya fill tank ya cika yana da kuma reserve tank ya cika shi in yana cikin desert shi da ruwa suna da nisa akwai bututu da yake iya transfer akwai pipe from the reserve tank nan zuwa ga main tank nan sai ya biyo ta baki ya jikar da makoshin shi ya samu karfi kuma ya ci gaba da tafiya ashe akwai mamakayya cikin mi amma shanu akuya da an kai an yi su ne kawai don mu yanka mu ci ba ba su irin karfin mi ba da Allah ya san dan adam zai bashi wani dawainiya yazo kasaye shi Allah ya baka hankali amma dabba da ba ba su koma ba an ba su hankali shi yasa duk abinda Allah ke halitta yana kaddara shi takdirin ya san abinda yasa yake amma zauna kai tunani cikin malakutus samawati wal ard ka gano fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid a cikin dukkan komar akwai aya dake gwada cewa Allah nawa ne Allah dai ne ba biyu bane sai Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattakhadhu sai su kafirai sun kariki alihatan wani abin bauta min dunihi kuma bayar Allah tare da irin wannan ni'ima da Allah ya musu la yakhluquna shay'an alamar da ake gane cewa wannan abin da suke bautan nan ba su cancanci bauta ba saboda ba su iya halitta kai su din ma an halice su ne wa ya halice su Allah can wata ala Allah subhanahu wataala ya ce min duriba mathalun ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban wa lam yajtama'u la يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْ ضَعْفِ الطَّالِبِ وَالْمَطْلُوبِ يَا كُمُ مُتَانِي اللَّهُ فَزِي بُغُ وَنِي مِثَالِي كُبَادَ كُكَرْكَدَ كُنُنْكُ فَكُجِي وَنَّن مِثَالِي لَلَّي أَبِنْدَ كُكِي بَوْتَا كُمَا بَايَن اللَّهُ نَن فَا بَاسُ إِيَ خَلِيتَن كُمَر دَاچِي مَا بَاسُ إِيَ خَلِيتَن كُدَا da ce kuda ya fisge wani a hannunsu ba za su iya bin wannan kudadin su dawo da wannan abin nan ba wani lokaci in kuda yazo ya tsaya a bannan ka kana yunkurin bugawa kuma ya tsallake in ya sauko cikin abin jinka zaka dau mataki sai ga yayi ne ko ba ka bane Allah ya ce da ce ya kwace wani abu a wurinsu ba za su iya zuwa su je su karbo wannan abin ba
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. سي الله يجي ضعف الطالب والمطلوب وندا أكي نيما دا وندا كي نيما دوكا سن يروني وندا أكي بوتا دا وندا كي وندا أكي مسا بوتا دا وندا كي بوتا ونن الله دوكا سباس دا كرفي دوكا سرورا ناني دوكا سن غزا يما كنسو أبين دا داتي بلس يموا موالي شيني نن الله سبحانه وتعالى يكي تيوا واتخذوا من دونه آلهة سرك وانا أبين بوتا من دونه كما باين شي الله لا يخلقون شيئا وند باس اي خليت كومر وهم يخلقون سوء اما ان خليت سني ولا يملكون لانفسهم ضرا ولا نفعا كما باس اي باس ملكا وني توتا كو وني امفاني مكنس باس اي ستوتر دا كنس بعد اذن الله هكا باس اي امفانر دا كنس دا وان اب بعد اذن الله ولا يملكون موتا ولا حياه كما باسا ملكر متوا سو كشي wanda suke so ولا حياتن كو رايوه بالله سراي da wanda suke mi suke so sai Allah yace wala nushura kuma basa mallakar tashin alkiyama basu da ikon su bar kiyama ta tashi lokacin da suke so shi zaman to abubuwa guda shida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cikin wagga aya yana daga cikin abubuwa da shi Allah yake banta da su na farko al-khalq na biyu kuma an-naf na uku na hudu al-maut na biyar al-haya na shiga na shida an-nushur wayan ga abubuwa babu wanda ke iyawa sai wa sai Allah shi yasa in mutum in zaka bauta ta masa yi masa bauta kasancewa fa duk abin da kake so a wurin sa baka samu saboda bai mallaka ba shi ya halice ka ba balle ya ajiye maka dokoki kuma in kana tsoron zai tucar da kai ne tucar ba shi hannunsa in kana duban zaka samu mulki da arziki a hannunsu bai mallaka sai yasa ina mamakin waɗanda suka shiga siyasa cikin musulmai su sun zamanto dillalai ne na matsafa ta kansu ake bi ake shiga tsafi kwanakin baya social media wani party ko party A ne ko party B ne bakin kofansa an ka daure bakar akuya ka san wannan bakar akuya umurnin dan boka ne aka bayar aka sa kuma hannun matsafi aka je cikin wani ruwa kiran mun gane na tsafi yayi kira yayi kira ya kira sunan wanda zai kira sannan aka zo cikin ruwan aka yanka ne dabban ina son duk wani musulmin da yayi wannan ya fita musulunci kuma wannan clip na video yana yawo cikin me social media ya saboda duniya zaka bata addininka duk dan siyasa da yake sinkayen siyasan da zai zo gaba wake da tabbasin rayuwarsa zai kai wannan lokaci to ya zaka bata rawanka da tsalle an taru ne ana kida aka ce a shiga rawa sai wani ya shiga yana rawa cikin tsanaki da kunciyar hankali ana yabunsa shi da yazo wai ya kamata ya inga tsalle tsallen da ya kuma sai ya bata rawansa sai aka ce ai rawan da yake yi ba irin na wani bane inda kana yi tsannu a hankali ne sai a yabe ka a yaba maka ina fatar muna fahimta shi yasa baka sani ba babu wanda yake ganin cewa wannan siyasan nan fa domin yau daga cikin zango an je an bisa wani gobe waye jibi wani ne wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id mutuwa ga azzalimai bai da nisa ya zo duk wanda ya je mai boka ko matsafi ya bashi nakalin a yanka wani dabba da wani kala kai koda ce kuda aka baka ka yanka da umurnin wannan matsafi ka fita musulunci in zaka shiga siyasa ka shiga siyasa shi yasa muke cewa musulmai mu shiga siyasa amma da kyakkyawan mi manufa kakka yadda a ce maka ai sai muna muwan malam malam fono dun wani tsafi kai za a ba ka je
a yanka baki, a yanka ja, a yanka fari, wani ma dabban da ranta ake bisa ta, ko musulmi ke yi, saboda arne wannan yana tsoro, musulmi ke da taurin kai ya je ya irin waɗannan binne-binne. Wallahi mu ji tsoron Allah. Election 2000 and nawa ne? Election kaman 2000, election na 2004 kenan, 2008 ko? Akwai wani da na je gidan shi, ya je tudu ne, ya ɗauko masafa 21, kuma na rantse da Allah an ci su. Wallahi an ci su, wallahi karika Allah, karika Allah, ba mulki kike so ba, wake mallakan mulki, to ya za ka je ka neme shi wurin wani? Ya ce watakila manzo Allah ya ce inna Allah witrun yuhibbul witra, ba irin wannan ba. Jaki ko? Ina zai samu jaki? Ai, in ya nuna masa har ya je sai jaki, yana da commission. Sai sadon Allah, ƴan uwayenmu da suke cikin siyasa, kar ka yi bar a yi amfani da kai inda Allah zai yi fushi da kai. Irin a ce wai ka zo cikin radio ka dinga farfaganda, kai ne makaryaci, ka dinga hada baki da fadi kana ƙarya saboda party, ka gane kurinka. Wallahi ka gane kurinka. In an sa ka ce a ni ina son party A ne ko party B, amma wannan ni addini na bai sa ni ba, addini na bai mi ba, bai sa ni ba. In an ce wai ka je ka ba ka zo da kai aje a ba wani malami bribe, kakkarbi kakkaje mulkin ba shi hannun wani malami, ko yana hannun wani malami ne, hannun Allah yake. Ba mu karanta aya kulillahumma tutil mulka wa tanzi'ul mulka? Sai yasa in an saukar da wani sarki aka nada wani, wallahi mu akida mu musulmi mun san Allah yayi, ba wanda yayi, Allah yayi, dole mu yadda da abinda Allah ne. Amma wani musulmi yana iya har wannan sarki da Allah ya nada shi shekara hudu har wa yau bai huce ba, bai yadda ba. Sai yasa in zai magana duka cuca aka yi, ai ko da dargan nan dai Allah yayi ne ya bashi, to yanzu me za ka yi? Yasa ina jan hankalin ƴan uwayenmu musulmai, wannan siyasan da muke tunkari mu bi shi a hankali, mu bi shi a hankali. Mun gane akwai wani dan uwanmu a election 2020, election 2000, mun gane zai wuce nan an tara su cikin pickup, wai su je su yi zanga-zanga daga nan wurin school. Ina tunawa malam Mujibu ya ce masa kai sauko, ya sauko cikin motar ya ce kai za a je da kai aje a yi barna ko, aje a kwashe ballot abin nan aje a kona ko, ko ma gida. Ashe da ya zagaya, ashe zagaya ya je hannu su can ganga, da rabun dai ya mutu. Wallahi sun fara irin wannan zanga-zanga da suka kai a tunsu, na rantse da Allah mun je mocir ba mu gane shi ne, saboda kan yayi kata-kata da bodin shi aka gano ba da kanshi ba, da bodin shi aka gano ba da kanshi ba. Kuma wannan operation da aka sa su a wannan lokaci fa, wai nawa za a ba su? 1 million a wannan lokaci. Yanzu tambayanka ya ci 1 million? Ya ci ba, bai ci 1 million. Shi yasa ina faɗi wa jama'a, daga yanzu har a gama election sai mun jawo hankalin jama'a kan wannan, saboda zagin musulman ya yawa, cin mutuncin musulman ya yawa, mai da mu bayi ya yawa. Mu ba bayin wani bane, musulmi ba bayin kowa bane, bayin waye? Allah ne. To amma wani lokacin mai shin bai sani ba, dole mu jami mu dinga jan hankali. In mai shi ya ce ka je,
duba cikin jama'an nan akwai dan sa akwai kanin sa akwai kaza in ba shi kace in dai kana son mu tafi kawowa ne mu je tare ka gama ko ko ba gama ba akwai in siyasa ma da yake kamin ai siyasa fa sun kwashi a an sun je ina su ba su da vote ne da matansa sun je ina turai da ku za a yi siyan mun gane kuma dukkan wani malami da dan siyasa yazo ya hada baki da kai wai ka kwashi yaran su ka je ka bar ai vote na ƙarya na ran sai da Allah kai taimako alal ithmi wal udwan kai taimako wannan registration da ake yi mun samu labari ana bin schools wai aje a hada baki da manyan school a kwashi jama'a aje ayi registration wanda bai dace ba na ran sai da Allah duk wani mai school da aka hada baki da shi kan wannan to yayi taimaka akan ithmul udwan Allah kuma yace wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan Allah samu dace ina ga mun yi birki anan amma next week in mun zo mun fara kan aya na uku ko abinda mun ka fada dai kadan mun kai dai Allah ka ba mu ladar sa wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala mu yi mana gafara subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika